Architecture sarki namu shi ma haka, ya ce sai kayi. Bello a kunza namu shi ma haka, ya ce sai kayi. Haske maganin duhu shi ma haka, ya ce sai kayi. Hajiya Rukayya First Ladies ita ma ba ta so baba kwarai Nasarawa. Sai Adamu Aiji kwalliya kin cire maki, mata kin ba su yanci, sanadin ki sun samu aiki. Nasarawa kin riga kin daga tutar su mata. Ayo miniyar mu mata, nuna bajintar mu mata, kwato yancin mu mata, wurin sa kuri'ar mu mata, mu dau mai kishin mu mata, Muhammadu Aijin mu mata, shine gwamnan mu mata. ALP gwarzo shi yace na miko muku sako mata. Sako inji ALB gwarzo shi ya ce mu faɗa wa mutane, Nasarawa kar mu yi wasa, mu zaɓi Muhammadu Adamu Aiji don zama gwamnan gobe.